Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar kullum yau ma dai gashi Allah ya sa mun sake dawowa domin Bahaushe ya ce wai kyan alƙawari cikawa. Ɗazu bidiyon da muka sake muku mun faɗa muku cewa za mu kawo muku sirri na buɗi. Mafi akasari yanzu ana cikin wani hali na yanayi na rashi na babu. To in Allah ya yarda ayi amfani da wannan sirri, in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata, hanyoyi za su buɗe, hanyoyin arziki wato sai suke za su buɗe in kuma a buɗe suke Allah zai ƙara wadata su in Allah ya yarda. Domin duk abin da mutum zai yi ya zamanto cewa yana yi ne domin Allah ya taimake shi, Allah ya buɗa masa. To shi wannan sirri yadda ake yin sa kamar yadda kuka gani. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ɗin nan ita ce aka buɗe ta aka yi ta ƙatuwa kamar yadda kuke gani. Sai aka rubuta Allahumma arzuqini rizqan wasi'an bi haqqi bismillahirrahmanirrahim aka rubuta a cikinta. Sai kuma ƙasa aka rubuta inna hadha larizquna ma lahu min nafad. To haka za a yi a jikin allo za a rubuta. Haka za a rubuta yauwa saboda mafi akasari yanzu halin da ake ciki mutane sun fi so su samu tasarifi. To hanyoyin samun tasarifi suna da wahala gaskiya. To amma za mu iya ƙoƙarinmu domin mu sama muku abin da za ku yi ku ji daɗi domin ya zamanto cewa rayuwa ta yi sauƙi gaskiya. Domin hakan shine fatanmu. In Allah ya yarda in dai kuna tare da mu, to in Allah ya yarda gaskiya za mu kawo muku wannan abun. Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarinmu domin kawo muku duk abin da kuke buƙata. Domin abin da za ku ji daɗi. Domin duk abin da muke yi muna yi ne saboda ku. Domin muna da asirai kala kala jibgi suna nan. To kaga mutuwa mutum zai iya bar su. To kaga ya kamata ace ka ba wa mutane su mora su yi amfani da shi. Ko da bayan ba ranka jama'a za su yi maka addu'a. To bayan ka rubuta a jikin allon kenan za ka rubuta ne babu adadi. Sai a wanke a dinga sha tsawon lokaci in Allah ya yarda hanyoyi za su buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.